آمين. قال يا قوم يتي يا قوم يا قوم كاي متاني نكون باني ماماجي والله يكون باني ماماجي ده هنكلمكم ده وعيونكم بدوكا جوابي ده لكم باني كتشيني أرهطي أعز عليكم من الله أرهطي يوزد دينجينا سوسك في جرما ورنكم ده الله كتاني نبا سورة الله بسورة دينجينا أيضا ما ذاك شافا من الله فيها ده دينجينا da saboda dangina da saboda Allah saboda kuma ta shafa min lafiya yanzu wato dangina ke da mutunci suke da daraja cikin huskan ku ba Allah ba inna lillahi kuna da ban ma wato ku nuta kuke yi cikin shirka wato nan kake ganewa mushrikai an bid'a mutane sun fi kima idanuwansu da Allah ku duba mushrikan zamanin mu ga in an taba wani limami an taba wani imam an taba wani shehu ke gane duka ya tashi sai har da ma malumman sunna da suke da ciwo cikin zuciyarsu amma in an taba Allah akwai magana ko ba magana don Allah ba muna nan ga aka ce kaman in Allah yayi kuskure shehu ke duba yayi ma Allah jara ba kun ji maganganu hankali ya tashi kun ji wani wai malami sunna ko da zuwa yi wani muhadara kanshi a'a wato girmama shehan nan da malumma da wanda muke zamantakewa da su sun fi girma cikin idanuwanmu da Allah dan Allah zan tambaye ku ba nan da aka ce in Allah yayi barna su ke duba su yi ma Allah jara wanda ya magana yana raye ko ba shi raye kun ga wanda ba ya magana kan shi maganan da yayin dawa yake wane ne Allah an damu amma da yau za mu ce shin wani ya yi kuskure abin da ya yi ba daidai ba ne in bai gyara ba bai tuba ba mushriki ne wallahi malumar sunna shi ka ji kutuba kai FM ana zuwa na kuma ba iya karatu ko muna so mu yi malumar wazi ya ta iya wazi abin da ya yi ma Allah na ba musu abin da ya ma Allah na me ba ruwan shi yasa da shehun nan da Allah wace da girma cikin hustan su shi annabi Shu'aib ya ce arahti a'azzu alaikum min Allah a yanzu dangi mutane su suka fi girma cikin huskan ku da Allah ku bari ga muku ko da ma baka yi magana ba ku tasaya ci zuciyar ku ku da kuke tare da ni da wanda ke saurara na dalilin ku duka mutum ku koma skar kanka in kaga an taba wasu mutane cikin gane yana damunka ko musamman man kaga ana da an ce tijaniya Allahu akbar yanzu aka kaga na ce tijaniya ko wallahi na rusila yana fata munira wallahi kaga na ce tijaniya kawai ban ce komai ba ko yanzu aka wani na cikin ababu ya ce lafiya شو إبراهيم شو تجاني توبا وين موازي شيري كل تجانية شو إبراهيم أبغى سموت بس أنا تي أنت تجانية سموتني شو جار ما إني أموتني تند بيه موت بينا نندول كم من كام ما كان أكينا كم كأغني ناتي بامبري شو كتير نقول وندي بري wanda bai so a bari kuma yazo mu cigaba da tafiya ai wani mashagaji ana sima in nayi kwana biyu ban yi ba ana sima ko lafiya gaskiya ne ya kamata a duba lafiya na don da samu arkala cikin kishi Allah ai akwai problem ba ba problem shi annabi Shu'aib ya ce a'a arati a'azzu alaikum min Allah yanzu rahdi dangina a'azzu alaikum min Allah su suka fi girma a huskanku akan Allah wato kunya ku yi rangwami saboda dangi amma ba ku yi rangwami saboda Allah inna lillahi wa inna kowane irin mushrikai ne kowane irin kafirai ne kowane irin marasa kunya ne ba ku san darajar Allah ba kun ga magana Annabi Shu'aib ga wallahi zamanin mu ga haka din ke tafiya wallahi shekaran jalla jin shi makaryacin akran nan eh wai akwai wani halifansu wai ai wani halifansu eh an ce halifan bai girmama shehu Ibrahim bai girmama shehu Tijani ko
she ko wata wai wata ne ko menene ko mafarki akai ne kun san su kwatance ne kullum to cikin kwatance she yace wai she akai wani mafarki ko wani mafarki ne domin su gwanaye ne wurin mafarki yadda ahlus sunna gwanaye wurin jan ayoyi su ma gwanaye ne wurin mafarki yace wa ayi mafarki ga shehu ibrahim ga shehu tijani ga manzon Allah sannan shehu tijani yafi da rawani manzon Allah kuma abin ga shehu ibrahim kuma yayi yafi da rawani amma she aka zo wurin shi shugaban sunna shi bai fi da rawani ba gaban manzon Allah wato wai shehu tijani yafi da rawani girmamawa ga manzon Allah shehu tijani kuma yafi da rawani girmamawa she ana tambayan shi nasu ya kai baka fi da rawani ba wai she manzon Allah ya ce ah shi girman shi yafi karfi ya fi da rawani gabana Allah zan tambaye ku duk da kwatance ne ba rena manzon Allah bane magana na yawo kun ji wani magana dan Allah ba rena manzon Allah bane wato kai dama maganan duka shiriri tan banza ne amma wanda kwatance bayan an yi kwatancen kuma an ci mutunci manzon Allah cikin kwatancen wato shi shehu bakin kauyen ya fi karfi ya fi da manzon Allah rawani to dama na ruwan manzon Allah da fi da rawani mushriki gode yanzu ni na ruwa yanzu kana zaune ga kai na ruwanka da wani Ebenezer ko Agra da ta girmama gode don kana gani wani da wani kan kade Allahu akbar arati a'uzu alaikum min Allah الله اكبر الله اكبر سيدي واتخذتموه وراءكم ظهريا واتخذتموه وراءكم ظهريا الظهر نسبة الى الصهر واتخذتموه كن ري باكو ده الله بيد جرما cikin rayuwan ku kurena Allah kukarena Allah har kuka riki Allah kuka jefa shi bayan ku bai da daraja cikin rayuwa eh wattakhastumuhu kuka riki ubangiji Allah kuka mai da shi ne wara'akum bayan zahiriya wato in kaga an ce ittakhasta shay'an zahiri ka rena abin bai da daraja kai wanga ni ban kula da shi ba ni ban kula da shi ba ma ni duka ɗan baya na to ɗan baya ne wato shi aka mai da Allah baya ku duba zamanin mu gaban mai Allah baya ba hatta ahlus sunna mun bai da Allah baya wallahi don in ba wanda muke jin zafi kaman wanda ke jin zafin Allah yanzu in ka gana cewa ba hajin kai ana tarwasa zango batun dawon tauhidi ne in dai dawon tauhidi zai fasa zango to zango bai fashe ba ma tukunna Allahu akbar wallahi bai fashe ba tukunna yanzu ma zai fara mu wallahi wanda ba shi kan aqidar mu da shi ba dai bane ko wane ne ka'idar mun kana ko shi ne sarki ko shi ne liman ba ruwan mu hanyar jirgi daban hanyar mota daban a wanda ya da salatul fatir wanda ya da salatul ibrahim hanyar mu daban hanyar guda wanda ya ce shehu tijani ya san gaibi da mu da muka ce ba wanda ya san gaibi shi Allah hanyar mu guda a wanda suka ce Allah na kuskure shi hannunsu ke gyara da mu da muka yadda ba me daidai shi Allah hanyar mu guda ne a'a wani irin hauka ke ne ahlus sunna wal jamaa wani irin shi tunani ke mutum na kuma ba wasan bari bane ga wani shaki wai in mala'ika ya mai tambaya zai kwada mai mai irin wanda ba ku ce wai mu da su addinin guda a'a duk bakarin jamu duk wanda ke gani mu da su guda na ransa da Allah baka da lafiya wallahi baka da lafiya wallahi baka da lafiya wallahi baka da lafiya in kuma kana da lafiya kai munafiki na ce baka baka da lafiya ne don an fi da alkalami kanka ina da lafiya to kai munafiki kai munafiki kai munafiki sumari ne ku duba in muka gamu da yan darika wurin wani taro ko yan darika za su shigo wurinku suna alfari ne suna izza da me sai kaga an yi tasbih ana haka yana ana yi mashi ta salatul fati amma ahlus sunna shaga wallahi shaga ahlus sunna yana jabale da si sai Allahu akbar namiji wallahi kuna da ban kunya wallahi Allah da kun shiga cikin su sheku zama kaman kadangaru
da kun shiga cikin su she ku zama kaman kurege in kun kamu da su ku zama zakuna da musa يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم she ka zo gida kana girman kai kan ahlus sunna kaje kana kankantar da kai wuri an bid'a in suka bude baki inda su yi magana kaga wani malami fa in zai yi magana mai zafi kan ahlus sunna ne in zai rarrashi kan an bid'a ku ta lura da su wallahi suna da yawa ku ta lura da masu abin gan in ya kai kansu she ta magana amma ya ta lallashi amma in ya kai kan an bid'a in ya kai kan ahlus sunna wal jama'a ba abin da bai yi a muka rena ku sabi da yasa suke haka na domin ya san mu ahlus sunna ko me fadi mun kyale amma sunnan do wallahi duba kabisu cikin mas'ala daidai 999 she rana guda cikin guda kurum she kace yau dai kan wangare mun saba she su koma baya she su ji dama mun san kai shege wallahi haka wallahi haka haka suke sun gaya maka sun ce ai shi ma sun ce kun ga wanda su ana tsofaffin shegu ne ga sabon shege kuma wani zai ce muku mun gaya muku duka guda ne wallahi akwai wani malami ba zan kira sunan shi nan ba yana kasan America lokacin da naje America naje na gamu da shi daga wani gari da ake cewa New Jersey she muka zauna muka tattauna da shi sai ce mai malam Sheikh Anas na ce eh yace mutanen ga fa ni da su ke kuni malamin sunna ne kuma Allah ya bashi ilimi ga hazaka ga iya magana yace ni da su ke kuni yace malam wallahi wata ranan ma ina iya in suna hailalan nan shan dan zauna dai ban na yi ba ina dai zama dai ina patronize don dai mu samu zaman lafiya mu duka ai kamar mu duka zamu tafi tafiya guda yace suna yanda su yi maulidi ma in su go cikin organization mu organize musu su an suna bid'an su suna tijaniyan su mu ma muna sunnan mu yace malam cikin shi duk abin da su yi da su gayyato malumman su duka muna tare da su shikenan shi rana guda na zo na tara su nace to jama'a assalamu alaikum wa alaikum salam ce to wallahi nayi ba ko ina son ni ma dan gayyaci malami na she suka ce wa Shiriti, Anas, ba mu yadda! Ai ku ma na ku ba wai na yadda ba ne don zaman lafiya ne. Ba mu yadda! Shaida ɗan! Ya ce, Malam, mutane nan ba laifi ruba. Sama! Kaga aina ya kamata su mai ne, kara! To bari mu ja muku ku ba su kara kan addini su sam. To wanda ya kamata bai kamata ya yi kara ba shi ne Ahlus Sunnah wal Jama'a. Billahi al-azim kun gana ce na masu zafin kai ko in dai kan wanne mun yadda mu te gaban Allah da wanga zafin ka wallahi na yadda na rantsa Allah na yadda kuma bana roƙon ubangiji Allah ya sake ni amin sam na yadda mutu kan wa insha Allah na yadda kwarai na yadda mutu kan wa don ban taba ina batun dawon sunna ganin shakka ba wallahi ban taba ina ga muku wani abu kan batun akidar sunna ganin shakka ba kuma wallahi ban taba na ga muku abinda na san cikin zuciya na ba gaskiya bane nan wallahi wallahi in dai batun shirka ne ina da yakini 1,000,001% na gama Allah ya fi da raina kai na gamsu wallahi na gamsu ku ji duba irin sabar usulubin malamin ba annabin ga jawabin da suka bashi suka ce duba kyale ka da muka yi ba wai wai wani abu ba saboda danginka wato sun kyale shi saboda mushrikai irin su ya ce Allah fa a ce karbun na rumu da Allah to in ka duba zamantakewar mu yanzu musulmai gaba daya
wallahi action speaks louder than words. Allah bai da kima zuciyarmu da ya kai dan adam. Wallahi barin ga mu akwai wanda yake limaman gano sun fi daraja wurin sa da Allah. Gode. Kai da an bid and al sunna duka. Suna nan. Ko mun san su ko muna tare. Wallahi akwai wanda in kuna ma magana da ka fara batu an bid an ga sharin shabata. Ko kuma firan mu kenan magana mu kenan. Bago mu kenan. Gode. Gode ba rayuwar ku kenan ba. Allahu Akbar. Kai aka haife mu ciki aka haife mu aka mu da tarbiyya kai aka mutu kuma aka bar mu kai ya zan sake ni dan halalle cikin wanga abin ni ba shege bane Allahu Akbar an haife mu cikin sunna ne kuma wanga abin da aka bar mu ne kenan kai rashin wanga dawo ma cin amana ne cin amana Allah kare mu baki da amin ya qaumi arati a'azzu alaykum min Allah واتخذتموه وراءكم ظهريا أي نبذتم أمر الله وراءكم وراء ظهوركم وتركتموه وجيف فدع الأمر من الله بايا باكو شو وما كن بني سورة الله سورة دنجي يا مشركي ها شاتني إن ربي بما تعملون محيط شاتو برين يا مكو كونغا ديبا البركة كونغا والله الله أنا كوير دو أبينو كتا أي كتاوا الله يسأل والله الله يسأل الله يسأل wallahi duba kowani iya shegen ka duniya ka bar tauhidin ka nan sa na'am ba wai na ce ku je ku yi mugun aiki bane ko a ku bari in kai dan ta'adda ne ka bari kai masinaci ne ka bari kai mai shangiya ne ka bari in kai dan cuwa-cuwa ne ka bari scammer ka bari barawo ka bari masinaci ka bari mashayin giya ka bari mai cin riba ka bari amma wanga abin duk abin da zaka samu kanka ciki kanka yi da shirka domin duka Allah na iya yafewa Allahu akbar shirka shirka su yi aisha bu kenan Allah bai yafe su inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan بعيدا إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا بعيدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا